Kakaskas farin ciki jan baya kwakwas. Kakaskas. Ke zo nan. Ki zo nan na ce. Rashin kunya za ki mun? Shekaran jiya a gidan biki ba ke kika sai kwakwata ba? Ni? A'a. Ba dai ka gane ba. Ƙarya zan miki har da cewa wai in ƙara miki ta 10. Malami ba ni bace ba. Kakki mun munafunci mai kan kadangare. Ki ban kuɗi na. In ba haka ba abun kunya bane yanzu in ci kwalakki. Ka ga malam dakata kawai da ka gani na sai ka ce mini kawai dan ka ga kayi kwantai zaka tare ni ka ce. Na haka muka yi da ke kwantai ne? Zan iya kokawa da ke. Ka dan ban ci kwalarki ba. To in zama haka. In dai har ban ci kwalarki ba na zama haka. Malam, haba malam. Ke me yara ku da wannan mutumin ne? Kawai da ka gani na kawai wai na ci mai bashin kwakwa ni kuma ban ma taba gani shi. Na ce dan iya yarka ce? A ke tsaya tsakaninki da Allah baki karban mai kwakwarsa ba? Wallahi ni ban karban mishi ba akan me zai ce na malam garin ya kai kace kana binta kudin. To dan gidan sulhu. Dan sulhu nace to dan sulhu. A biya ni man. In sulhun za ka biya ni man. Ne kudin naka ni sai in biya ka wallahi. Allah ji tsoron Allah me zan? A'a. To ai ni duk abin da kai shi za a yi ma. A da Allah. Ni dai wannan dai asara in ce zai me zan mata a lungu. To ai kai ba da sa yar mai kaga ni sai in biya ka wallahi sai in biya ka nawa ne kudin naka. 20 ne ma ko no 100 ne ma ashe. Kawo canji. Au 150 ne ma ko kai 200 ne in an ji haushi a biya. Kun ga malam. Ai dama ba dan Allah za ka biya ba dan bukatar ka za ka biya. Ha? Kudin. 500. Kyale shi dan Allah ke kyale shi. Ke ba ma 500 bane kamar 1000 ne ko? Ai 1000 ne. 1000 ne kudin kwakwar ai. Kawai dan ka ga kai kwantai kawai shine daman dai ne ma kake yi kwantai kai. Kyale shi Allah yana kallon mu ai. Malam dan iya kuma mutun ya ji tsoron Allah duk wanda ya bata ir wani za a bata ta sa'a. Ke zaliya ya kasuwar jiya ina tema magana gun jana'iza ya agwalimar ai jiya na so in saro agwaliman ne na ga dirin rababbiya ce ka in siyar ai mun Allah ya isa ko dan ko ba tsoron Allah ya isa kuke ji a ƙarya kake to ai riga shi mu gani to ne ya na wanke a gaskiya to ai diga bawo da bawo cika kai a mi ba zan ji ba to barin dau daya a kai kuma kaka dauka ka bar shi mana sai mu haɗu sauran ai dai harka ta alƙur'an sai in jefe mutun ni ba wani abu bane